ISD Global Multimedia. DIJA mu ba masu ganki cikin gangin tunani ba. DIJA yar ruko. Rayuwa mai inganci ana gina ta ne bisa tubula masu karko don gudun rushewarta. Ilimi shi ne gishirin zaman duniya. Kin tsaya kin ɗetse kanki, kin fizare idanki, ba kya jin kunya kowa a duniya. Dan tsunto za ka kawo min nan gida? Kana ku da hankali? DIJA yar ruko. DIJA yar ruko ciki, DIJA akwai abin da ike so samun zuciya ba karamin so sa zuciya. Kaga malam ni ka ishe ni da surutu. Tunda na fito ka zo sai cika min kunne kake yi haka. Ya munafuka. DIJA yar ruko. Shirin DIJA yar ruko na dauke da jarumai Mustapha Musti, Adama Kamai, Baba Duduwa, Baba Labaran, Ali Dawayya. DIJA yar ruko. Rola ce kawai Alhaji ya je ya tsinto mana wata tsintacciyar baki wai. Kaga iskar yarinyar nan ma munafuka yarinyar ne. Dole iskar ta dole. Dole da ka kace. Wallahi sai na kwaso shi. Kafin ranar wuni. A nan za mu yi rawan girma ya faɗi. DIJA yar ruko. Na gabatar muku da sabuwar jaruma mai suna BALKISU MUSA MUHAMMAD a matsayin DIJA. Mashiryin shirin Ibrahim Usman, ɗaukar nauyi BALKISU MUSA MUHAMMAD. DIJA yar ruko. Kwaran kwaɗa bakwai ba za a isa ba. Ba wani mutum da ya sai mun irin wannan. Alƙur'anin Allah ba zai yi ba. A gari na irin wannan mai tarbiyya, mai doka, mai ɗa'a, a ce an samu irin wa'annan bara gurbin anan. Ba da umarni daga fasihin darakta Ishaq dan baiwa. DIJA yar ruko.